Maman Fatima ki dawo dan faza ina jiran ki in kin tafiya zan da raina. Ba zan dawo ba baban shafa, ka bar ni in tafiya ta, gidanka ba zan zauna ba. Ni farkon baituka na Allah da kai nake yi, kuma in sanya dan Amina in yabo ga annabina, shine farin ciki na duniya da lahira na. Annabi kai nake so, Firdausi kai take so. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Sabani ya haɗa mu muka tsalge kawunan mu, gashi yanzu mun yi zaune kuma babu mai kula mu. Babban farin ciki na Biliya yana kula mu, gashi yanzu ta bare min. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Firdausi karki manta ni da ke akwai amana, kuma kin taɓa gaya min auren mu ba hiyana. Dama idan ta samu mota mu sai siyana, ‘ya'yan da za mu haifa mata mu sa Amina, a maza mu sa Aminu. Ba zan dawo ba baban shafa, ka bar ni in tafiya ta, gidanka ba zan zauna ba. Firdausi zo ki ji ni, na zo da zantuka ne, rabuwa da ke a raina a gare ni matsala ne. Shi batan karan kurame an ce rashin kira, dole ne dafa abinci sai an nemi tuka ne, rafi ko sai da gora. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Dama ana gaya min maki abin gudu ne, shi masoyi abin ruku ne, shi yawan zage-zage alamar neman fada ne, mai sanya kama tsuntsu tarko yakan dana ne, hakuri halin maliki. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Firdausi karki manta wanda ya ce zo mu zauna, to ya ce zo mu saba. Na safarin takalma ya zambe inda turba, kin safarin hijabi karki rabin wasu turba, amma in kin aminta je ki rabin wasu kada. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Firdausi na yi laifi amma zan so ki manta, soyayyar ki na ranta kuma na je na kai wa binta. Dan faza na yi wauta har na kasa tuka mota, kai ashe laifi tudu ne, wai na ka za ka taka nawanin ka kai ta hange. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa, ka bar ni in tafiya ta, gidanka ba zan zauna ba. Maman Fatima ki dawo, dan faza ina jiran ki in kin tafiya zan da raina. Ba zan dawo ba baban shafa, ka bar ni in tafiya ta, gidanka ba zan zauna ba. Firdausi na yi tunani kafin ki zo gare ni, suka ake gare ni, wasu ma sun ce ki bar ni, kin toshe kunnuwanki kullum yabo gare ni, yan har gari ya waye burin ki rai ki ganni. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Kafin in zo gidanku na je gidan zumunta, a zato na za a bani sanadin rashin abin yi, sai zumunta ta guje ni. Ranar da kin ka ganni ranar ne aka koro ni, wani hannun gabawa baiwa ke kuma sai kika karbe ni. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Kafin gari ya waye jini na da naki haɗe, nan take zantuka na suka ratsa kunnuwanki, in na gyauta ta gabanki sai in ɗauki hankalinki, nan take ki fara shauki sai ki manta damuwarki. Maman Fatima ki dawo. Ba zan dawo ba baban shafa. Dan Allah na fi uɗan ba sai kun zo ku taimake ni, alhini ya saman na kai na a tsauni, tsawon rashin tunani har waɗansu na zuga ni, wanda duk ya tona rami karshe shi za ya faɗa. Maman Fatima ki dawo.
dawo. ba zan dawo ba baban shafa. Sanadin hakan basiru sai na fara sake-sake in je Kano in zauna ko za su taimake ni. Nan take zuciyata ta amince ta raka ni, nan take na ɗau jakata sai na je na nemi mota ni dai Kano a kai ni. Maman Fatima ki dawo. ba zan dawo ba baban shafa. Mai sauraro na ka ji ni zan so ka bi ni bashi ka je ya akai a hanya me ya faru kuma a hanya can gaba za ku ji ni na san za ku yi alheri. Maman Fatima ki dawo. ba zan dawo ba baban shafa. Maman Fatima ki dawo dan faza ina jiran ki in kin tafi zan da raina. ba zan dawo ba baban shafa ka bar ni in tafiyata.